Ki rabu da yaron nan dan surutu ne. Aja hankali saboda ce ba Aminu zaki ba script din. bara za ta wuce dan matsa ta wuce ka dan dawo nan za ka samu ajiya mana da ta kowa ya shigo na maimako shi tsaya waje ba kaya a can falo kayan mutane Gaya mai 17 bai san yadda zai cire ba Baba ne. A'a ba wannan falo. Cikin haka shiga kuna. Muna fatan auren nan a kashe shi. Dauko hada abu. Ya TikTok ta zo ne. Yana